ta zo ta same ni, ya muje mana, na ce mai zamu mu je ɗakin ku magana zamu yi. Na ce to muna zuwa muka shiga ɗaki ko na zauna kan katifa, sai ta ce min wallahi kuɗi take bukata. Na ce gaskiya ni bani da kuɗi yanzu. Ta ce ci na fa za ka yi ka bani kuɗi. Na ce ha ba ki kwantar da hankalinki mana, in ina da kuɗi ai da kaina nake zuwa in nemo ki in ce ki zo mu ci gindi a baki kuɗi ko wallahi yanzu ban da kuɗi. Ta yi shiru ta ce to yanzu ko bashi ba za ka samu ba, wallahi bukata ke gare ni, ba wanda nake tunanin zai iya zuwa in same shi in ce ya bani kuɗi ya ci ni sai kai. Na ce ba kuɗi. Ta ce to ka ci ni bashi mana, ko zuwa da daddare in ka samu kuɗi sai in zo in karɓa. Na ce wai ki me yake damun ki ne? Ta ce kawai ka ce ci na ne ba ka sanya, ina san kana da kuɗi ba ne ba za ka yi ba, ko kuma kawai ba ka san ci na ne, kila kana da wanda za ka ci ko kuma ka ci wata. Na ce ni kin gani nan na kai kwana 4 ma ban ci gindin kowa ba. To shi kenan kawai ta jawo ni ka ci ni kawai. Ta fara kokarin saka hannunta cikin wandona, na ɗaga mata, ta saka hannunta ta kamo burana, ta ji ta gwande ɗaya. Ta ce kai ni fa kaga an gusa aure na yanzu, in kana samun irin wannan buran faduri na zai bude sosai wallahi. Wurin gyara ne in aka kai ni wurin gyara, in za a kai ni gidan ango na akwai matsala fa da in kana samun irin wannan bubun buran naka. Na ce mata to yanzu ni fa ba ni na kira ki ba, so biyu na taɓa cinki kuma kowanne sai da muka yi rigima da ke. Na farko cewa kika yi da ƙarfi na miki, na biyu kuma cewa kika yi wai ba kya so ki mun wulakanci, shi ma da ƙyar kika yadda, kuma ba kya ma baki bari in kawo ba. Na biyun ma da na ce ki ai baki bari na kawo ba, na fara yi kina kawowa kika ture ni kika tashi. Ta yi shiru. Na ce kawai ki tashi ki je. Ta ce a kawai ka ci. Na ce ni fa ba bashi zan ci ki ba, kyauta zan ci, saboda kar ki je ki dawo ma an jima ki ce kuɗi. Ta ce eh ta yadda. Na tuɓe ta, na yi mata tsirara, na shafe mata jikinta, na taba ko ina, na ji jikinta ya ƙara taushi. Ta kwanta, na hau kanta, na fara soka mata bura, da buran ta shiga. Ta ce wish. Na ce menene? Ta ce kana soka min da ƙarfi. Na ce ki kwantar da hankalinki mana. Na fara cinta a hankali, ina soka mata a hankali. Can da ta fara jin daɗi na ce kin ga kar ki dawo an jima fa ki ce in baki kuɗi kina bi na bashi na cikin dinki. In za ki tashi tun ban kawo ba, ka sai na kawo ki zo ki kina min rigima. Ta ce ba ni na ce ka ci ni ba. Na ce to shi kenan. Haka na samu Amina ko na ci gaba da lankaya mata bura, ina soka mata, sai matse ni take tana wani turo min kirjin. Sai na fahimci so take ina cinta, ina sha mata nono ko ina matsa nono ina soka mata bura. Na ce abin da ya fi komai sauki kenan. Na ɗaga ta, na ɗauko filo na sa a ƙarƙashin ƙugunta, durinta da ƙugunta suka yi sama, ni kuma na tsuguna a kan gwiwoyina na ɗago, na dankara mata bura da buran ta shiga. Sannan sai na kamo nonuwanta guda biyu, ina soka mata bura ina matsa mata nono, ita kuma sai kuga take wayo tana nishi. Shi kanshi wannan kukan da nishin da take yi, duk wanda zai ji zai iya kawowa saboda tsabar kwarewa da ta yi a wurin kukan ana cin gindinta. A haka na samu da na kawo, ita ma ta kawo, na kwanta a gefe. Bayan da na kwanta ne ita ma ta huta, sannan ta tashi ta ce min ba na abu in share gindina. Na miƙo mata wani tawul ta goge gindinta, sannan ta tashi zaune ta fara sa kayanta. Bayan da ta sa kayanta ne ta ce wallahi kaga kai ne mutum na uku da ya taɓa cina. Na farko saurayi na ne. Na ce wanda zai aure ki ya taɓa cinki? Ta ce eh mana, amma ba shi zan aura ba. Wannan tun da ya cici ne ya rabu da ni, na gane shege mai yaudari ne. Na biyu kuma malaminmu ne a makaranta, shi ma ya cici ne. Wani kwafa ne da aka kawo, shi ma ya cici ne. Sai kai, amma duk cikinsu buran ka ya fi nasu daɗi, saboda naka ne yake cika min duri sosai. Na ce ni fa kar a kai ki gidan mijinki a zo a samu matsala ki ce na buɗe miki duri. Da kyalkyale da dariya ta ce kuma ni dan mahaukaciya ne. Na ce to in aka rashin sa'a kika je kika samu burarsa ya karama ne fa. Ta ce to wala sai rika dawowa da aure na kana ce na. Na ce wala zan ci ganiyar ki tashiya. Haka dai na sa kayana muka ci gaba da wasa da dariya da ita